Jagaba kainuwa mai halin kwarai mun maka tambara sakon Ibrahim Yarima ya ce mu yaba maka Usman Wasfit yayi tambara Allahu wani ya dafa maka Jagaba kainuwa da sharrafana dutsen fashin tamawa zai ja da kai Habu Gas Aliyu zakin kwarai honorable na gobe insha Allah. Jagaba kainuwa da sharrafana dutsen fashin tamawa zai ja da kai Habu Gas Aliyu zakin kwarai honorable na gobe insha Allah. Jagaba kainuwa da sharrafana dutsen fashin tamawa zai ja da kai Habu Gas Aliyu zakin kwarai honorable na gobe insha Allah. Farnai kiran Allah kaliki ya rabana ka sani zamto goni. Jagaba kainuwa da sharrafana Na kere wa dukkanin makiya kuma zan yi in yi ba sa gani. Habu Gas Aliyu je kwankwarai Da na furta wanga kalma guda kowa ya ji duniya ta yi ni. honorable na gobe insha Allah. Kan wanzar da foundation namu ba ni dama na kau da 'yan al'ala. Jagaba kainuwa da sharrafana dutsen fashin tamawa zai ja da kai Habu Gas Aliyu zakin kwarai honorable na gobe insha Allah. Salu alan nabi ya rabbana kamai adadin da ban san shi ba. Jagaba kainuwa da sharrafana Sa alihi sahabban shidu idan har na so su ban faɗi ba. Habu Gas Aliyu je kwankwarai Sanan mai gida Habu Gas Ali amana na san ba zai ci ta ba. honorable na gobe insha Allah. Na yarda ya cimma burin shi rabbu albarkacin iza zulzula. Jagaba kainuwa da sharrafana dutsen fashin tamawa zai ja da kai Habu Gas Aliyu zakin kwarai honorable na gobe insha Allah. Ga wani kwandishin da zan bayyana al'umma ku buɗe kunne ku ji. Jagaba kainuwa da sharrafana Mai wayo shi ke bidar tanadin da safiya ke kama fara ku ji. Habu Gas Aliyu je kwankwarai To da razauza can gaskiya al'umma muna bidar agaji. honorable na gobe insha Allah. Habu Gas Aliyu zakin kwarai ya zo don ya samu mi walwala. Jagaba kainuwa da sharrafana dutsen fashin tamawa zai ja da kai Habu Gas Aliyu zakin kwarai honorable na gobe insha Allah. Honorable na gobe insha Allah 2027 za ka yi. Jagaba kainuwa da sharrafana Mu'alkin ta martaba al'umma Hotastat shi ne makarin layi. Habu Gas Aliyu je kwankwarai Domin tattali shi ke sanya mai bida ya yi fice cikin yanayi. honorable na gobe insha Allah. Duba sanan mu dan bincika kulo shi yake bidar wasala. Jagaba kainuwa da sharrafana dutsen fashin tamawa zai ja da kai Habu Gas Aliyu zakin kwarai honorable na gobe insha Allah. Kan zaki kai bugun tambari gurin jarumin mu mai kyan hali. Jagaba kainuwa da sharrafana Wannan zaka gurin zakaran a gare mu ya zamo adali. Habu Gas Aliyu je kwankwarai Da na kaki da bai bidar zillimi Habu Gas limar dagun Ali. honorable na gobe insha Allah. Idan ka fito kowa ya saya na limar mai taro mai sila. Jagaba kainuwa da sharrafana dutsen fashin tamawa zai ja da kai Habu Gas Aliyu zakin kwarai honorable na gobe insha Allah. To ai rabbu ne ya ma arziki Habu Gas kazarce mai dukiya. Jagaba kainuwa da sharrafana Domin dukiya suna ne kawai shi mai arziki ai baya siya. Habu Gas Aliyu je kwankwarai A ko ina idan na je dan halak zancen kashi ake bai daya. honorable na gobe insha Allah. A gare mu ka zamo rijiya gurin rabbu za mu yo hamdala. Jagaba kainuwa da sharrafana dutsen fashin tamawa zai ja da kai Habu Gas Aliyu zakin kwarai honorable na gobe insha Allah. Ashe gaskiya takan haifu ne karya ba ta ɗabare ta yi fure. Jagaba kainuwa da sharrafana Domin bayyanar da aikin ka ne na zauna a nan na ɗan takure. Habu Gas Aliyu je kwankwarai Kayantar da al'umma ɗan gari dukan matsalar su ka warware. honorable na gobe insha Allah. Ni kauyuka zuwa karkara kowa na batun ka ba kawala. Jagaba kainuwa da sharrafana dutsen fashin tamawa zai ja da kai Habu Gas Aliyu zakin kwarai honorable na gobe insha Allah. Da ma tuntunin muna son ka mu ka zo a gare mu don ci gaba. Jagaba kainuwa da sharrafana Kanan wasu na ta zancen ruba suna yaudarar mu ba ci gaba. Habu Gas Aliyu je kwankwarai Shi dan Audu bai bidar ci gaba gurin al'ummar su bai so su ba. honorable na gobe insha Allah. Allah kai mu
honorable na gobe insha Allah. Jagaba kainuwa da sharrafana dutsen fashin tamawa zai ja da kai. Abokas Aliyu zakin kwarai honorable na gobe insha Allah. Ruwan teku mai hannu mai yawa ka ba ƙauyuka da ma 'yan gari. Jagaba kainuwa da sharrafana Na ɗau zantukan kabin ummati suna ce kana da alƙawari. abokas Aliyu jigon kwarai. Cikar adali da alƙawari hakan kuma na ga kai ɗan gari. Honorable na gobe insha Allah. Ka zama kainuwa fitan al'ajab honorable na gobe insha Allah. Jagaba kainuwa da sharrafana dutsen fashin tamawa zai ja da kai. Abokas Aliyu zakin kwarai honorable na gobe insha Allah. Bangon sukari kowa ya tsaya sai ya ɗanɗane ka bai ƙi ka ba. Jagaba kainuwa da sharrafana Kamar yadda ba kakin al'umma mu ma dai hakan ba ma ƙi ka ba. abokas Aliyu jigon kwarai. Kumai ka faɗi muna nan tsaye habukas ka zama babban uba. Honorable na gobe insha Allah. Our hope to be an our leaders gaji wadara zau ba ma ƙi ka ba. Jagaba kainuwa da sharrafana dutsen fashin tamawa zai ja da kai. Abokas Aliyu zakin kwarai. Abukas Aliyu jigon kwarai mu dau saniya mu bar tinkiya. Honorable na gobe insha Allah ganji wadara zau muna nan da kai ga sakon yari mazan wallafa. Abokas Aliyu jigon kwarai mu dau saniya mu bar tinkiya. Honorable na gobe insha Allah gaji wadara zau muna nan da kai ga sakon yari mun wallafa. Abokas Aliyu jigon kwarai mu dau saniya mu bar tinkiya. Honorable na gobe insha Allah gaji wadara zau muna nan da kai ga sakon yari mun wallafa. Suwaye agun su kauce agun ganan masu gun sun zo sai ku ji. Abokas Aliyu jigon kwarai Gamza ki sanya sauti da kyau zan miƙa gaisuwa ta aji. mu dau saniya mu bar tinkiya. IS Ibrahim Yari manai ladabi cikin rangaji. Ga sakon yari mun wallafa. Ga baitukan kanan kai tsaye da sakon ka yanzu zan wallafa. Abokas Aliyu jigon kwarai mu dau saniya mu bar tinkiya. Honorable na gobe insha Allah ganja wadara zau muna nan da kai ga sakon yari mun wallafa. Agun mai rawa idan har kiɗi ya canza da wani taku kwarai. Abokas Aliyu jigon kwarai A ci ayyukus ya zauna a gefe yara kuɓe kamar babu rai. mu dau saniya mu bar tinkiya. Duk dan halak idan an kamai wallahi bai butulci kwarai. Ga sakon yari mun wallafa. Dan Audu ya laɓe yayi baya bidar ya dan tallafa. Abokas Aliyu jigon kwarai mu dau saniya mu bar tinkiya. Honorable na gobe insha Allah ganja wadara zau muna nan da kai ga sakon yari mun wallafa. Ya rabbana ka wanzar da mu cikin lokacin Abuja rumi. Abokas Aliyu jigon kwarai Na tabbata idan har da shi wallahi ba mu yin tagumi. mu dau saniya mu bar tinkiya. Ga tafiyar mu ta zo ɗaya matashin gana mu ne jarumi. Ga sakon yari mun wallafa. Matashi ai sai matasa ku ji zancen na ce ku dan sarrafa. Abokas Aliyu jigon kwarai mu dau saniya mu bar tinkiya. Honorable na gobe insha Allah ganja wadara zau muna nan da kai ga sakon yari mun wallafa. Matasa da kankana dan gari sun ce mun na gaida kai jarumi. Abokas Aliyu jigon kwarai Kanan na kusan ka IS Yarima ya ce na zo na dan gaida kai. Kabilan mara na sade shi ma ya ce mun na zo na dan gaida kai. Ganawa Ahmad Zaki ma ya ce mun na zo na dan gaida kai. Ganan Suraja Isa Yunusa dan Darazau yana gaida kai. Abdul Khalid Darazau shi ma din ya ce yana gaida kai. Hajiya Damuna Maryam ita ma ta ce na dan gaida kai. Ga Shamsu ta sura ma shi ma ya faɗi na gaishe da kai. Ga Sala Gamba ya yoni sura shi ma yana ga kai dan gari. Ga Balkiyar Muhammad ta ce da ni ma na zo na dan gaida kai. Ga Shehu Abdul Autu sura shi ma ya ce yana gaida kai. Ladan na mangane jinjina ya rabbana ya ma arziki. Usman Musa Usman ya ce da ni yau na zo na dan gaida kai. Sai godiya abokin kowa Allah ya ma daɗin arziki. Abdulkadir Adam Lango yau ya ce mun na zo na dan gaida kai. Ga ya haya amanin zaki yana taho na dan gaida kai. Bala ba hago na soro a dolan jashi ma yana gaida kai. Al'umma duk suna
gaida kai dan gari kuma afuwa masoya sunan da yawa ku yi uzuri a garin nagode sai dai zuwa ta gaba nan nake so na dan huta suna na yanzu ga zan furta dan Aminu Usman Wuski sora na gaida duka masoya Abokas Ali je gon